Yau shugaba ya kaji bit din gani. Ya bit din nan ba laifi wa wani miji. Ka san raina ba ce yake wa. Maza. Amma ce samu zuciya sanyi. Okay. Hello ko karo ko kana da dukiyar ka mai kai ka roƙo mai cin wake ba a taɓa mashi ta yi da ruwa duk dabancin ka karkace wai za ka rena tsohuwa da addu'ar ta kullum dan ya fara gyaruwa mutum ko ta tsine ma lalacin ya ƙara ƙaruwa sanya ka fada azabin da ba mai bai ma ruwa burina ai shine in zama waƙin da za a gani a gane shine wayansu suka ce wai dambun da tallafi ne wayansu suka ce ka care komai lokaci ne na ga matukar kalubali malam a rayuwa na tun ina ɗan ƙanƙanin yaro na yau rashin uwana amma na samu tarbiyya mai karfi wa mahaifina dan ya nuna min hanyoyin da zana ci abinci kuruciya yan tajarin yan nina su mu hukunci jami'in kunni suke kullu da saba da adalci a hankali to na fara sha'awar waka wa'ansu suna sona wa'ansu san ba su sona a hankali duk masu ina suka fara sona suka ci gaba shugaba wata ran za kai suna muna tare da ku